Yanda za ka haɗa ingantaccen maganin asma wanda za ka rabu da ita har abadan abada. In dai har kuka bi wannan bidiyon za ku ji yanda za ku haɗa ingantaccen maganin asma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka amanta da following da liking da sharing don yan uwa su amfana. Allah sa mu dace. Duk wanda ya san yana da asma chronic one wanda cikin sanyi take tashi ko ƙura ko kuma wani abu, wanda ita asman nan ta samo asali ne daga mashaƙa. Duk wani matsala ta asma daga nan ta taso, wanda wani ɗan nama ne yake rihewa, idan ya rihe sai numfashinka yana ɗaukewa kamar mutum zai rasa ranshi. To insha Allahu akwai abubuwan da za a nema. Ana so a nemi ɗan ƙwallon mangwaro, ɗan ƙwallon mangwaro za a nema, za a daka shi a ajiye mamu a gefe. Sannan za a nemi man habbatu soda mai kyau miracle, man habbatu soda mai kyau miracle, black seed oil shi ma za a ajiye mu a gefe. Sannan za a nemi na'ana'a. Idan aka haɗa su wannan aka yi amfani da su insha Allahu ana samun afuwa. Yanda za a amfani da su, man na'ana'a za a tafasa ta cikin ruwan zafi, sai a zo a lulluɓe, a rufe kai, a dinga da wani mayafi sai a dinga shaƙar wannan tiririn da yake fitowa nata, a dinga shaƙar shi ta hanci. Sannan shi ɗan ƙwallon mangwaro da aka wannan, rabin cokali za a dinga sawa cikin ruwan zafi ana sha safe dare. Sannan ta kuma habba ɗin nan wadda dama annabi manzon tsira farin jakada ya tabbatar mamu da cewa in dai har kana amfani da habba babu ciwon da bata warkewa. Shi cokali biyu ake sha da safe da kuma da daddare. Da safe kafin a ci abinci da kuma da daddare. Insha Allahu duk wanda ya haɗa wannan ingantaccen magani Allah subhanahu wa ta'ala yana bada afuwa. Idan ka haɗa ka samu sauƙi ka hiɗi ma wani ɗan uwa musulmi ko ma wanda ba musulmi ba shi ma ya haɗa ya samu afuwa. Ka manta da following da liking da sharing da yan uwa su amfana. Ba wanda kuma bai iya haɗawa zai ɗauki number mu a profile ya mamu magana. Muna da haɗaɗɗe za mu aika mai duk inda yake. Mun gode.